lau. Wallahi Ya amarya. Alhamdulillah amarya wallahi na ga. Ai fa lillahi alhamdu. Ana cewa mata tara suke. Ba su cika 10 ba. Ai ni tip sun cika. 10 nan tip ta kai min wannan amarya ta wallahi. Allah. Dalili na ga maka musulmatin ce. Mu'minatin qanatatin ta'ibatin abidatin. Ta an zo karshe dan uwa. Ramma. Wallahi zallahi. Yayi daidai. Yawa. Ai zo wannan ma ko da gine bai ka ta nuna. Na amarya ne. Allah. Bala ya musulmatin. Musulmatin? A yanzu kuma ta zama ba a ci ta zama musulmatin ba yanzu ai. Ta zama muguwatin, sannan ko ta zama kazamiyatin. Sai ko ta zama makiratin, ta zama shegiyatin. Sannan ko ta zama kazamiyatin. Ta zama azzalimatin. Sannan kuma ainihin kafiratin. Wallahi daga sau da ka yadda kowa kuma ainihin basawaratin. Kuma in gaya ma gaskiya. Amaryar? Ame? Amaryar? Ha ba dai. Amarya, ana magana kai kana amarya kai wa kai mana. Amarya akwai daɗi.